Allah kare lafiya. Yawa wai ni na tuho na dan jiku kuna tuho su maganganu kuma ban san akan wanne dalilin kuke maganganu ba malima. To bari dai in a riba kin maliman ci albasa. Yaran dan nan gidan sojan nan ya gagari uban kowa a garin nan. Kwarai ma ko kuma mu buka gafa ba za mu suka ido ba fa a matsayin mu na mu da muke da shugaba mai gari kuma mai adalci. Gaskiya ne wannan. Gidan malam Tanimu haka zai masa kiri-kiri. Kwarai ma kuwa. Jeje gonar wancan ya cire masa amfani. Ba wani bari ba. Amma kaman ni ma nan irin abin da ya mun je da daddare ban ji dadi ba wannan sai je da daddare haka mata talla da tazo guri na tazo take gaya mani ta Abu Gaile.